Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a wannan tasha tamu mai albarka ta Islam and Muslim TV. Barkanmu da warhaka. Kamar yadda muka saba kawo muku shirye-shiryenmu masu albarka wanda suka shafi karatuttukan malamai, hudubobi da sharhi akan abubuwan da yake faruwa a wannan duniya tamu wanda ya shafi musulmai da kuma musulunci. A yau cikin bidiyon da zamu kawo muku za mu yi bayani ne akan ƙara tsanani da ake shiga na cikin rayuwa. Wato ita Najeriya da shugabannin Najeriya mu rasa gane menene makaman irin wannan mulki da ake yi. Shugabanninmu na Najeriya sun so su haɗa mu faɗa da ƙasashen Nijar, bayan nan kuma gashi nan sun kawo matsi ga tattalin arzikin Najeriya. Komi ƙara hawa yake, farashin kayan masarufi ƙara tashi suke yi. Talaka kullum cikin wahala yake. Me mafita? Kamar yadda a cikin bidiyon da zamu nuna muku za ku ji bayani wanda wani fasihin malami a jami'ar Yobe, wato Dr. Sharif Almuhajir, ya yi bayani akan menene dalilin tashin gauron zabo na kayan abinci, sannan kuma menene matsalan da yasa Najeriya take fuskanta, ko in ce talakawan Najeriya suke fuskantar matsi na kayan masarufi. A bayan nan, bayan ya gama, za mu saka muku kuma bidiyon Dr. Abdulwahab Gidado, inda shi ma ya ƙara sharhi sannan ya ƙara addu'a akan neman sauƙi ga talakawan Najeriya, sannan kuma ya addu'a, mummunan addu'a ga azzalumai shugabanni da suke jawo bala'i, suke ƙara kuma asasa iftila'i wannan hali da Najeriya take a ciki. Kamar yadda muka saba, za mu saka muku bidiyoyin daki-daki. Idan wannan karin shine na farko da ku fara ziyartar wannan channel namu mai albarka, ku danna mana subscribe, ku danna alaman ƙararrawa domin samun cikakkun labaranmu da kuma karatukan malamai da kuma sharhi akan abin da ya shafi musulmai na nan Najeriya da kuma duniya. Islam and Muslim TV, tashar ku mai albarka. Sunana Dr. Sharif Almuhajir. Ina son yi bayani akan abin da na rubuta ɗazu a shafi na. Ɗazu na rubuta cewa tsarin da gwamnati take bi na zuwa tana buɗe sto ɗin 'yan kasuwa, ko ta tafasa ta saka su sai da shi farashin da ta ga dama, ko kuma farashi mai rahusa, ko kuma tsarin da gwamnati take bi na bude na ko na rufe wasu shagunan 'yan kasuwa saboda farashi ya hau. Ina ganin wannan ba shi bane approach. Gwamnati ita ta ƙara farashin man fetur, gwamnati ita ta zubar da farashin dala, gwamnati ta ƙara haraji, gwamnati ita ta saka custom duty yawa, gwamnati ta rufe bodojin Najeriya gaba ɗaya, ta takure kowa saboda ita tana son idan ta sai da fetur kudinta ya dawo aljihunta cikakke. Sannan ba ta son 'yan kasuwa idan suka siyo fetur ta rage wa 'yan ƙasa a cikin farashin 'yan kasuwa. A yanzu Najeriya asusunta a cike yake makil da kuɗi, 'yan Najeriya kuma sun zama talakawa. Kuɗin da yake aljihunsu ba iya saya musu abinci. An gama da talaka, saboda haka aka dawo kan 'yan kasuwa. 'Yan kasuwa kuma ana bin tsare-tsaren cewa dole sai an karya su. Dalili ko shine ana bin tsarin da idan suka sai da kayansu a farashin da ake tilasta musu sayar, in suka je kasuwar da ake saro kaya ba za su samu wannan kayan a wannan farashin ba, wanda yake na cewa automatically an karya su. Saboda haka ni ina ganin gwamnatin da ta ƙara farashin mai ta san cewa dole manomi zai ƙara farashin kayan abinci. Gwamnatin ta zub da dala, ta zub da naira, ta san cewa dole taki zai hau, farashin taki zai hau tunda ba Najeriya ake yin sa ba, which means dole farashin kayan abinci zai hau. Saboda gwamnatin da ta ƙara haraji ta san cewa duk abin da ake importing din shi a Najeriya zai hau. Gwamnatin da ta saka custom duty ta san da wannan. Gwamnatin da ta cire tallafin wutar lantarki ta san da wannan. Gwamnatin da ta kasa tabbatar da tsaron lafiya ta san cewa manoma ba za su shiga jeji su yi noma ba. Gwamnatin da abubuwa ga su nan haka kawai. Gwamnatin Najeriya ta saka mu faɗa da 'yan uwanmu na Nijar, kuma ita tana ta kulla alaka da Faransa.
saboda Faransa tana faɗa da Niger, mu kuma an saka mu dole sai mun shiga mun yi faɗa da Niger. To mu ina ruwan mu in yan Niger sun canza shugaban ƙasar su, mu yunwar cikin mu ne ta dame mu. Ni a fahimta ta wannan tsarin da ake bi fa mu kula ana kokarin karya yan kasuwar mu ne. Idan yan kasuwar mu suka karye, za mu wayi gari da dan guntun kuɗin mu aljihun mu, za mu je kasuwa ba za mu iya samun abin da za mu saya ba. Manomi idan aka karya shi sai da farashin shi da sauki, to in ya koma sayan taki ba zai samu takin da sauki ba, automatically wannan zai yi affecting din productivity ɗinsa na shekara mai zuwa. Mu kuma population ɗinmu ba raguwa yake ba, karuwa yake. Ni na ganin ya kamata mu kula, kamar akwai wata manufa da muke dosa yanzu a Najeriya. Dan saboda ni ban gane ba ana daukan ministries daga Abuja ana mai da su Lagos, ana daukan agencies daga Abuja ana mai da su Lagos, ana yin minister wanda kusan concentration din aikin shi akan Lagos economy yake, shine wanda na blue economy. Wayannan abubuwan duka tsare-tsare ne, kuma noman da ake yi a arewa an kasa fitowa a tallafawa mutane su samu taki da sauki, an kasa rage farashin man da manoma za su samu su yi da sauki, sannan kuma wanda suke da kuɗi sun saya an ce sun sayar da arha. Yau din nan naji a DCL Hausa sun yi reporting cewa a Lagos farashin buhun shinkafa 110,000, a mai adduah farashin buhun shinkafa 115,000. Automatically bayan mu muke noma shinkafa, farashin a Lagos ya fi sauki. Wai shin anya bai kamata mu fara nazarin ina muka dosa ba ko mu al'umman nan? Domin wannan abubuwan da muke kallo suke faruwa ba haka kawai bane. Bayan da za a yi a ranar da aka rantsar da shugaban kasa, babu minista, babu advisors, babu kowa, haka kawai a yanke a cire farashin tallafin mai rana ɗaya kwatsam ba gwamnati. Gaskiya wannan abu ne wanda ya kamata 'yan Najeriya mu zauna mu duba, shugabanninmu su zauna su duba, saboda wannan tafiyar idan aka yi ta haka, to ina ganin kaman cewa ga mai tunani tana alamin ɗinmu ne zuwa wani waje, kuma wajen nan ba wai muna shakkar mu je bane, amma ya kamata shugabanninmu su sani saboda mu shirya kafin mu ji, domin idan muka je ba zani to wallahi za a bar mu tsirara. To wannan ni ita ce manufar bayani na, kuma ina nan akan bukata cewa ba adalci bane a rika kokarin karya 'yan kasuwa, saboda ɗan kasuwa ba shi ya ƙara farashin dala ba kuma shi ya saka custom duty ba shi ya ƙara haraji ba shi ya ƙara kuɗin mai ba, sannan kuma ɗan kasuwa fa shi yake siyowa yayi da tsada. In kuma ma ya siyo da arha ne jiya, to yau fa yana tunanin idan ya sayar a yau da arha gobe in ya kuma ba zai siyo ba. To saboda haka sai a yi nazari, a duba baki ɗaya, kuma a yi policies ɗin da suka pro people's policy ba pro government policy ba. Don wannan government policies ɗin yadda ake tafiya da ita, gaskiya ba nan tsammanin za ta haifar mana ɗa mai ido. Kuma wa'innan ni shawarwari na ne, kuma a matsayina na ɗan ƙasa, ba a matsayina na ɗan jam'iyyar siyasa ko kuma wani ma'aikaci ba. Ra'ayina ne na ƙashin kaina. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Don haka mu riƙe zikirin Ubangiji maɗaukakin sarki, ala bi zikirillahi tatma'innul qulub. Zukata da zikirin Allah da ambatan Allah take nutsuwa. To mu nutsu da wannan, mu kyale duk kwamacalan 'yan duniya da duniya ta 'yan duniya ce da duniya, makirci da kulle-kulle, zalunci da ƙeta, taɗa wancan da taushe wannan na masu duniya ne da 'yan duniya, ba 'yan lahira ba ne masu son su gama da Allah lafiya. Masu son su gama da Allah lafiya komai gaskiya suke, komai ɗora su suke a daidai, ba ruwansu da wannan babana ne ko wannan ƙanena ne ko wana ne, matata ce ko abokina ne, ɗan jam'iyyarmu ne ko ba ɗan jam'iyyarmu ba, yana tare da mu ko bai tare da mu. 'Yan lahira ba ruwansu da wannan, kawai suna ɗora al'amari akan abin da ya dace. To in ka zama haka, ka kubuta da wannan bala'in na duniya. Allah ka kubutar da mu da dukkan musibu, Allah ka kare mu da dukkan bala'ai, Allah ka iya mana da iyawarka, Allah ka kawo mana ɗauki a rayuwarmu, Allah ka gyara mana halayenmu, ka gyara mana ɗabi'unmu, ka gyara mana ayyukanmu,
ya Allah ka karkatar da mu zuwa neman yardarka, ya Allah ka yafe mana laifuffukanmu da kurakuranmu da duk abin da muka aikata na ba daidai ba, ka kame hannunmu ga barin saba maka ya zal jalal wal ikram. Ubangiji madaukakin sarki ka gafarta mana, ka gafarta a iyayenmu, ka haskaka kabarinsu, ya Allah madaukakin sarki ka kawo mana sauki a rayuwarmu, Allah ka sauƙaƙa mana wannan musibu da muke fama da shi. Allah kai kaɗai ne mai yi, Allah ka iya mana, Allah kai kaɗai ne mai iya cire mu daga kuncin da muke ciki na rayuwa da sauran ƙasashen musulmi. Ya Allah ka karfafa mana, ka cire mana ya zal jalal wal ikram. Ya Allah duk abin da ka ɗora mana na mas'uliya na iyalanmu da iyayenmu da 'ya'yanmu, Allah ka ba mu ikon aikatawa. Allah madaukakin sarki ka sauke mana ci lami lafiya ya zal jalal wal ikram. Allah ka jarrabe mu da abin da yafi karfin mu, Allah ka kare imanin mu da mutuncin mu, Allah ka kare addinin mu ya zal jalal wal ikram. Ya Allah duk wanda yake so ya wargaza mu, Allah duk wanda yake so ya haifar mana da 'yan ta'adda a garurukan mu na musulmi, Allah ka jarrabe shi da abin da yafi karfin shi. Allah ka lazimta wa kansa da musibar da ta gagare shi ya zal jalal wal ikram ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Ya Allah duk wanda yake so yankin musulmi ya shiga cikin bala'i, Allah ka nuna mishi bala'i a ƙwaryar gidansa. Ya Allah duk wanda yake so musulmin mu su shiga cikin tashin hankali, Allah ka nuna mishi tashin hankali a rayuwarsa ya zal jalal wal ikram ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Allah ka taimaki shugabannin mu wanda suke da kishin mu, wanda suke da adalci, wanda suke son ganin sauƙin rayuwar mu. Ya Allah duk shugaban da ka bashi shugabanci ya tsananta mana, Allah ka tsananta mishi. Allah duk wanda ka bashi mulki ya takura mana, Allah ka takura mishi. Allah duk wanda ka bashi mulkin mu ya ji kanmu ya tausasa mana, ya Allah ka ji kansa ka tausasa mishi. Allah ka taimaki mutanen kirki a cikin mu, ka taimaki nagari a cikin mu, ka ba su mulkin mu, ka dora su akan harkokin mu ya zal jalal wal ikram ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Allah ka taimaki mutanen Falastin, Allah ka kare su, Allah ka karya Amerika, ka karya Isra'ila, ka karya Canada, ka karya Germany, ka karya dukkan muggan kasashe da Faransa ya zal jalal wal ikram. Allahumma alayka bi Faransa, Allahumma alayka bi Faransa. Allah ka wargaza kasar Faransa, Allah ka wargaza shugabanninta, Allah ka dora musu bala'i yanda suke so su dora wa kasashen mu bala'i ya zal jalal wal ikram ya man huwa ala kulli shay'in qadir. To cikakken bayani kenan na Dr. Sharif Almuhajir, ƙwararre kuma masani akan tattalin arziki daga jami'ar Yobe. Sannan kuma shi ma bayanin ko in ce jawabin Dr. Abdulwahab Gidado kenan akan hali da kuma yanayin matsi da ake fama da shi a wannan ƙasa tamu ta Najeriya da kuma addu'o'i da yayi domin samun sauki ga talaka. Allah Ubangiji ya karba ya kuma kawo mana sauki a ƙasar mu da kuma yalwan arziki domin talaka ya samu shi ma ya sha ruwa. Abubuwa sun yi tsada, ko me kaje ko ina kaje rayuwa wahala take. Allah Ubangiji ya taimaka ya kawo mana sauki kuma ya sa mu gyara ɗabi'unmu, sannan ya kawo mana mafita akan wannan abu da muke fama da shi a Najeriya. Islam and Muslim TV, tashar ku mai albarka.